alƙawari ne wanda ya ƙi ka kabar shi haka zahiri munir bawan Allah ne. Sannu fa? Yawa. Gaskiya na gode. Na ji daɗin abin da kai mai. A wannan lokacin ba kowa ne zai tsinci wayarka ya kawo ma inda kake ba. Gaskiya ne. Ai ka san mutane sun kasu kala. Wani za ka ga yayin da ya tsinci abun wani ba ƙoƙarinsa ya za ya kai mata. Ƙoƙarinsa kawai ya za ya siyar yana da wata buƙatar baya tunanin gaba in ya yadda na su ma an tsinta a kawo. Gaskiya ne wallahi. Amma a makarantar da kake? Wallahi ni sabo. Yusufa. Ina ta kiran wayar kawai samu. Wallahi kaga wannan bawan Allah ne ya tsinci wayar. Wallahi kuma ya kawo mu. A wannan zamanin? Mu gaisa. Mun gode sosai. Sabon ɗalibi ne a makarantar nan. Sunansa Munir. Amma Munir dan wani gari ne kai? Ni mutumin Kano ne. Amma na gama wata makaranta a Kano ne sai na zo nan ci gaba da Kano. Amma a gida ka kama ko hostel? Wallahi dudu gaba ɗaya ma kwana na 3 da shigowa garin. To da yake makarantar na yi apply sai na zo in ɗan duba yanayin makarantar. To kuma na ma ɗan gama karatu raguwa assignment da nake so in ɗan karanci a kaina. Ina tashi kuma sai na wayar ka sai na ga hoton kuma sai na hange ka can za ka siya sai na ƙara so gurin ka sai kai. To in ba damuwa me zai hana ka je hostel ɗina sai ka dinga kwana? To ba damuwa haka ba zan ɗora ma nauyi ba. Wallahi ba wani damuwa ni da kai min to dan wannan abin da kai min ma'ani ya fi abin da zama. Don hostel mu dinga kwana a wani hostel ai ba wani abu ba. Shikenan nagode Allah saka da. Ni ne da godiya Munir wallahi na ji daɗin abin da kai. To shi wannan abokin naka ya sunansa? Sunansa Yusufa. To Malam Yusuf ya gida? Alhamdulillah. Ya makaranta? Masha Allah. Munir bawan Allah ne dan makaranta. Shi da inci Munir ba shi da zalunci Munir ba shi da inci Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta Solari makaranta Solari shi da inci Munir ba shi da zalunci Munir ba shi da inci Munir mai tsoron Allah ɗan makaranta. Wai Safiya lafiya? Inda na fito daga ofis ɗin Malam Anwar na ga kin canje yanayi ke damun ki. Wai yanzu Ummi saboda lalacewar zamani. Wai ba wanda zai maka abu tsakani da Allah sai saboda son zuciyarsa. Wai tsaya ki jima. Wai saboda lalacewar zamani. Wai malami ne yake neman sai ya lalata ɗalibansa. Wannan wace irin rayuwa ce Ummi? Iyaye na ba su koya min wannan tarbiyyar ba. Wallahi ba zan iya ba, gwanda na haƙura da karatun, ba zan yi abin da yake so ba wallahi.
Shi yasa mutane ba za su taɓa samun abin da suke so ba. Ki haƙuri Safiya, jami'a ta ƙunshi haka. Mutane da dama suna so su ci gaba da karatu amma saboda irin wa'annan gurɓataccen malaman ne wasu ke haƙuri da karatu, more especially 'ya'yan talakawa. Saboda suna so su ci gaba da karatun nan. Ya subhanallah, da haka da aka halakar da 'ya'yan talakawa. Don haka sai dai mu roƙo Ubangiji ya tsirar da mu, ya tsiratar da imaninmu. Ki yi haƙuri. Allah ya mana mafita dalilin manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Me sa su gudu, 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 ga me sa su gudu. Kai, lafiya ka zo ka tsaya a gabana haka? Malam ina son batu da ka. Okay, I'm listening, ina jin ka. Gaskiya malam ina son zan gaya ma wata magana. An gaya min kana yawan shiga rayuwar budurwa ta ummi. Zan iya sanin me dalili. Kai, are you mad? Kai har kana da damar da zaka tsaya a gabana kana tambaya ta me tsakanin abin da ke faruwa tsakanin da ɗalibata? To malam me a ciki ai dole zan sani tunda ni mariya ta. So let me tell you something. Ni ba irin wannan malaman da kuka saba takawa bane. Idan ka yi wasa zan ja ma masifar da baka isa ka tsallake ta ba a makarantar nan. Be careful. Me sa su gudu, Wato wallahi malam ba zan boye ma ba, kai ma bari ka je in gaya ma. sa su gudu, me sa su gudu, me sa su gudu, me sa su gudu. Ka kusa ka bar duniyar saboda sai na bazar da kai wallahi. Sai ran da kai kuskuren da kai mun ba daidai ba cikin makarantar nan. Idan ba sai na kulla ma mari juwana ba. Kai Dalash! Me sa su gudu, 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 ga me sa su gudu, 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 ga me sa su gudu. Shumeka, shumeka, shumeka. Sannan muna ƙara sanar da masu kallon fim ɗinmu, idan ka tashi kana so ka ga ci gaban shirin fim ɗin Munir, kawai idan ka ɗauki wayarka sai ka rubuta Solari TV, da ka shiga tashar zaka ga ci gaban shirin fim ɗin Munir. In ba haka ba babu a wata tasha da zaka ga ci gaban shirin fim ɗin Munir in dai ba a wannan tashar Solari TV ba. Don haka muna ƙara tabbatar muku ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa a wannan tashar tamu mai suna Solari TV. In an jima karfe 9 na dare za mu saka muku Munir, ci gaban Munir episode 2 season 2 insha Allahu. Mun gode. Solari TV. Thank you, my lady. Na ji daɗin zuwanki kwarai da gaske kin cika alƙawari. To na gode. Na ji ka ce kana son gani na. Kai sauri ka faɗa mini don Ummi da Safiya suna jira na za mu tafi gida. Gaskiya ne Saudat. Wato kin san me nake son faɗa miki? A'a, sai ka faɗa. There is one of your friend da na kun shigo makaranta da da ita. Ummi. Gaskiya ina masifar santa kuma ina son kulla alaka da ita. A'a malam. Ba dai kana masifar santa ba. Sai dai kana masifar sha'awarta. Very good, my lady. Kin ji gari. Wannan maganar taki haka take. To, ai ba anan gizo yake sakar ba. So, Saudat, I'm listening. Just told me what's going on. Gaskiya wannan yariyar ni kuma ce. Kuma bata saba irin wannan sabgar ba. Amma za a gwada a gani kila ko za a dace. Yawwa Saudat. Na san idan kika hau kanta, ai kamar an gama ne. To amma ya maganar kuɗi. Haba my lady. Just send me your account number. I'll do that thing. Kake damu wannan ba problem bane. Kuma albishirinki. Goro. Hatta course dina. Ai baki da damuwa akan shi kamar kin cikin gama ne. Okay to shikenan. Nagode. Sai ka ji ni.
Do anything you can about the issue, girl. Good girl. Thank you. Assalamu alaikum. Amun wa alaikum salam. Ina yinin ku? An yi lafiya. Ya karatu? La karatu alhamdulillah. Masha Allah. Musa, na Allah gurin ka nazo ina so zamu magana da kai. Ba da ma ki faɗi magana ki. Musa, ai sirri ne dan Allah ka tashi ka biyo ni magana. Aba Musa, ka je ka saurare ta ma. Ka ji da abin da ta zo da shi. Ya ku ya go. Lallai iska tana walar da ni kayan kara. Soyayya wahala ce, shi yasa kwata-kwata ban sa kai na. Allah ya kyauta. Dan Allah Musab, me dalilin da yasa baka kaunata a cikin rayuwanka? Musab, idan wani abu ne maka ka fito ka faɗa min, wallahi alazim sai na gyara. Wallahi alazim Musab, rasa ka a cikin rayuwata ko ba karamar barazana bane da rayuwata. Saboda ina jin ka a can cikin zuciyata, dan Allah ka taimaka mu. Dan Allah dan Annabi Fatima ki yawo. Ba wai na ce ba na son ki bane. Kamar yadda kike so na nima ina da wacce nake so. Haka Musab, ban damu ba kuma bai bata min rai ba. Saboda ina son ka a rayuwata. Kuma ina fata Allah ya nuna min ranar da zaka fahimci cewa ni masoyiyarka ce ta hakika. Ranar da zaka karbi sakon da zuciyata take baka. Wahala ce bata ishe ki ba. Ke kika ga zaki iya. Ni kin ga tafiya ka. Kai? Musab ni kake gaya wannan maganar? Ha. Na rantsi da girman Allah, na ci alwashin sai na saka ka durƙusa wa soyayyata kuma sai na sa kai begin din soyayyata a cikin rayuwanka.